Na farko ka nemi albasa, na biyu ka nemi kurkum, na uku ka nemi tafarnuwa, abu na hudu ka nemi citta. Wa'innan abubuwa za ka haɗa ka tafasa su. In ka tafasa ka tace, ka nemi garin habbatus sauda cokali ɗaya ka zuba a cikin ruwan ya jiƙu, ka tace ka sha tsawon sati 2. In Allah ya yarda kai wannan haɗin sai kai min addu'a. In dai sanyi ne na mara, in dai yawan ƙaiƙayin gaba ne, in dai ƙaiƙayin matsi ne, da izinin Allah za ka samu sauƙi, za ki samu sauƙi da yardar Allah. Ka yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.